Hello? Hello? Oga? Ina jin kai, ake ciki ne. Ga wani na samu kuma irin lissafin da ka bayar yayi amma usumbin nashi ba babba bane kuma kansa. Dai haka. Yayi kenan. Ah, yayi mana. Inde yanda na lissafa ma ne kai ka kawo mani kiyada. To bari kawai in sako shi a boot kenan kawai in kawo shi. Ko ka kawo. To ai shi ke.